amma da sauran kallo rana da mari sai bayyana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaaraka wa ta'ala. Yirhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana mahadishihu dan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce Makofa Sauri. Insha Allah ala kulli halin wannan ita ce fitowa ta 66 da izinin Allah, kuma niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina gaba ɗayan su, a faɗaɗa musu tunanin su, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, kyautatawa da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati duk Najeriya wadda ta zo da take da iƙirarin gwamnati a kan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gane, ba wanda ya sani, ba wanda ya fahimta, lalle mutanen jihar Katsina gaba ɗaya sun gane, gaba ɗaya sun fahimta, gaba ɗaya sun ankara, kuma gaba ɗaya da fatan sun farka. A cikin wannan fitowa alamar tambaya ce, shi ne taken wannan fitowa ta 66. Menene tambayar? Shi ne ina wakilan kafur a cikin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin karamar hukuma ta kafur? Kafin wannan, kafin sanin dalilin wannan tambaya, ga waɗannan saƙonni. In kun tana ƙwarki bayan na ba ku labarin cewa Bankin Duniya da haɗin gwiwa wata ƙungiya da ke duniya, ba ta Najeriya, ba ta Afirka ba, sun zaga Najeriya gaba ɗaya, sun fahimci ilimi na cikin tashin hankali, musamman ilimin primary da ilimin secondary. Saboda suka bi jihohi, musamman jihohin Arewa, suka sami makarantu dubbai, suna ba su tallafi lokaci-lokaci. Suka ce to saboda kuɗin nan ba kuɗin gwamnati bane ba, kowace primary school wadda ke cin gajiya kuɗin nan ta buɗe account, a sa mata kuɗi direct daga wannan cibiya ta World Bank. Wajen makarantu 225 aka ɗauka a Katsina, ana ba su kuɗi wata a bata 150,000, wata 250,000, wata 450,000, ya danganta da bukatun makarantun nan. Kuɗin nan amfaninsu a yi 'yan gyare-gyare a makaranta, saboda an san gwamnati ba ta yi, a sai 'yan kayan wankin tole saboda gudun ɗaukar cututtuka, a sai alli, a sai dosa saboda gwamnati ta daina sayi. Na kawo muku labari cewa irin waɗannan kuɗin an sake su kwanan nan, an biya makarantun nan. Amma tsakanin kwamishinan ilimi associate professor Badamasi da chairman na SBEB da education secretary, wallahi sun kwace akasarin kuɗin nan, an sanya headmastoci sun cire kuɗin nan a cash, an kai ma Badamasi associate professor, an kai ma permanent secretary na education, an kai ma chairman na SBEB, an kai ma education secretary, da sunan mi, da sunan fin karfi da ƙwace da yaudara. Wai duk wannan bai ishe su ba, sun kwashe fiyas da kishi 50% kuɗin nan. Kawai ranar Litinin ta wuce, sai a kuma a ƙara tilasta su kowace makaranta ta ba da 60,000 daga cikin wannan kuɗi. Waɗanda aka ba 150,000 ma, kuɗin da ya rage yanzu naira 15,000 a hannunsu, duk an kwace kuɗin nan. Da aka shi 60,000 wurinsu, ranar Alhamis sai aka bi duk makarantar nan, kowace sa'a kai mata mask ta fuska kwali 4, sai aka kai masa bokitin roba guda ɗaya da kofi na roba guda ɗaya, wai shi ne kula da COVID in za a buɗe makaranta. Mask ɗin nan kwali 4 gaba ɗaya,
kudin sa naira 10,000 da bokis na roba da kofin nan gaba daya 6,000 amma an ƙara kwatan naira 60,000 hannun su wallahi tallahi associate professor by the Massey Commission on Education da dukkan wani director a ma'aikatar ilimi da dukkan wani dan siyasa mai hannu a cikin al'amarin nan da chairman da subeb da wanda ke da hannu a cikin wannan kwace da cuta a subeb da executive secretary na education da wanda ke da hannu karkashin ka billahi alazim ba ku ci bilis ba za ku yi ta ganin fitina bayan fitinan a rayuwarku saboda kun gwammace ƴaƴan talakawa su wulakanta ilimin su lalace saboda ku biya san zuciyarku da san bukatarku da taku da iyalinku da ƴan uwanku ko wa'annan mutanen ba sai Allah ya su ba kudin nan ba na jaha bane ba kuma wallahi wannan kudin da ku ci kun ci kudin duniya ne gaba ɗaya don kudin World Bank ne za mu ga ibada da za ku yi ran lahira ku biya kudin mutanen duniya gaba ɗaya kuma wallahi kun ji kunya kuma wallahi kun kaskanta kuma wallahi tallahi sai kun gani a akushinku na biyu wai ana cikin irin wannan talauci yara suna zama ƙasa a cikin garin katsina sai dai ga yara da darduma kai tsammar sun je sallar azhar ne a'a shine wurin zaman su a cikin aji a cikin garin katsina akasarin ku je makarantu ba ku je ru ba komai ba ku je ran malami ba teburin malami ba ku je ran makaranta ba teburin ran makaranta bare ma kauyuka kauyuka mun haska muku kuma yau ma za ku gani wai cikin wani halin sai a dauki miliyan 60 aka ba wani hakimi daga ma'aikatar kananan hukumomi rana alhamis ta wuce wai ya je ya gyaran fadarsa a wannan hakimin makarantun da ke karshen sa kishi 80% ko dabbobi ba sa karatu a ciki asibitoci da ke karshen masarautar sa da makarantu da asibitoci kare baya ci wai irin wannan hakimin za a dauki miliyan 60 kuma miliyan 60 din abin zafi bashi aka ciwo daga banki aka bashi kudin nan bashi aka ci ma karamar hukumar sa aka bashi kudin nan yau kananan hukumomin katsina 36 ana bin su bashin banki biliyan 6 su 34 ana bin su bashi biliyan 6 irin wannan sai mutum ya fara tunani wai dama haka sarauta take wai dama wannan shine hakimcin insha Allah idan takaddu sun gama kammala wasu suna hannu wallahi zan haska muku sunan hakimin nan da inda yake hakimta zan kuma haska muku wannan miliyan 60 da aka bada sai mu bar ƴan karamar hukuma wa'anda yake mulka su duba su gani su yi Allah ya isa ko sai addu'a Allah ya fitar musu da hakkin su da gwamnatin jihar Kaduna dan ai laifin gwamnatin ne in gwamnati ta ba wannan hakimin kudin ba bai iya zuwa ya je yi ba an ba shi ne dan a nemi goyon bayansa ya ta kauda kai yana gani ana zalunci a durmiya shi a cikin zalunci ba da sanin sa ba na uku ina son in gyara jiya na ba ku labarin Onoje da Madaki ina ndai akan Onoje ne yake ma Madaki handin over saboda ka duk labarin ya tafi a matsayin abin da Onoje ke gaya ma Madaki gaban mutanen katsina a fili cewa ga abin da aka tsora tashi da shi amma da yazo gwamnati ga abin da ya gani a gidan gwamnati ya ce duk wanda yazo masa ya zo masa neman alfarma ko tashi ko matarsa ko shi kanshi ko kanansa ko dan uwansa ya ce a gidan gwamnati kuma kowa ce me yake yassa duk abin da kai ya daidai Onoje ya ce mutum ɗaya ne kadai yana director a gidan gwamnati Halilu Musa Kohobai ya ce shi kadai ne ba ranar da za a yi abubuwan da ba daidai ba yace akwai wasu wanda aka kora yazo yace mishi ranka da excellency ba a koran ma'aikatan gwamnati kawai haka nan a ce an kori mutum akwai sharadi akwai ka'ida duk da ana mulkin soja shi ma'aikatan gwamnati duk irin laifin da yi sai an ba shi dama kare kansa sai an ba shi a rubuce sai an sa committee sai committee ya ba da shawara a kore shi sannan a kore shi akwai kora ta kare akwai kora ta kara akwai kora da za a ba mutum haƙƙin sa amma kada ka bari mu dabbaka wannan sunna ta koran mutane ba dalili yace malam Halilu Musa Kohobai shi kadai ne in yazo office na har na gama zama
bai taba zuwa neman alfarma komai wuri na ba ko ta kudi ko ta ɗan uwa ko ta abokai ko tashi ta kansa shi yasa ce yayi mamaki wannan karin maganar na katsinawa kunya gare ku ba ku da tsoro yace mama daki kai hankali kaji dabi'un su na hudu shi kullun idan kai rashin adalci sai ka ganshi a fefanka wallahi sai ka kwasa me yasa na faɗi haka ban mantawa lokacin da shema ya nada wani Umar Bala ya bashi chairman na science and technical board Mustafa Inuwa ya ruwa ya tsaki ya ce ai shi Umar Bala degree shi a English ne ba zai fahimci technology ba ba daidai bane a bashi chairman ya matsa ana zuwa 2015 Mustafa ya cire shi wa aka dauko sai aka dauko Lawal T kowa ya san shi aka dauko Lawal aka bashi amma Lawal me yake da shi degree yake da shi a Hausa sai ku tambaya menene yasa aka ba Lawal an ba Lawal ne saboda yana auren kanuwar matar Mustafa Inu ya kamata mun yi kusan wannan Lawal yana auren kanuwar matar Mustafa Inuwa matar Mustafa Inuwa kuma ita ce principal ta girl science ta Jibiya wanda na ta ajiwa saboda ka an kawo chairman na board wanda ke kula da makarantar tai shagalinta te kidanta te rawarta ba mai ce ta uffin shi yasa Mustafa Inuwa dauki miliyan 248 yayi gyaran makarantar ta irin wannan gyaran kuma wata makaranta ta wata karanan hukumomi wanda ba su da uwa a murhu akai masa na miliyan 5 miliyan 20 miliyan 16 wannan shine sanadiyan na da wannan Lawal din duk da cewa shi ma ba scientist bane ba bai da degree a science balle technology irin wannan rashin adalci shi ke sa sirrin gwamnati yake zuba kamar azururu shi yasa Mahdi ke samun sirrin ku cikin sauki shi yasa kuke ganin aljannu ne ke dauko mani labaran ku aljannin nan can a wurin ku mu a wurin nan mun yadda da Allah da manzansa sannan lalle ranar kindallaci ya zuwa na karshe jiya naje wata janaza ta Lieutenant Kanal Mamu soja ne wanda aka kashe cikin satin nan aka kashe shi wanda cikin jibiya da batsari da safana ba inda bai shiga ba anan aka kashe shi yene ma kasa aiki amma jiya na duba na kalla na bincika har aka gama janaza har aka dawo gidansu ban ga jami'in gwamnatin jihar Katsina ko ɗaya ya zo ba wannan shine ake ce ma nuna kiyayya ga masoyi dan masoyi ne kada zai baro iyalinsa ya shiga cikin daji wata da watanni yana kar dukiyar mutane amma ran da ya mutu sai aika ba su da mutuwar sa ba in jihar Katsina gwamnati ba ku san da mutuwar sa ba bayan ya ga muku hidima Allah ya san da mutuwar sa kuma insha Allah Allah zai ba shi aljanna firdausi don wannan abin da ya jihadi ne zama shiga cikin wannan shiri abin sa ne tambaya ina wakilan kafir saboda dazu muka dawo daga kafir mun je mun gano makawun nan mu abubuwa kai ka ce a kafir babu hakimi a wannan lardin babu dagaci kai ka ce babu dan majalisar jaha ba na tarayya ba sanata kuma kai ka ce gwamnan nan ba daga kafir yake ba za ku mamaki ku ji ban yi magana chairman ko councilor na karamin hukumar kafir ba ba sa bakin komai kudin albashi kaɗai suke gani kudin overhead kudin karamin hukumar kafir suna hannun gwamnatin jihar Katsina suna hannun gwajo-gwajo suna hannun Anas Malik accountant general jihar dan shi ke sa mu kudin sa hannu kafin a cire kuma suna hannun dan majalisar da ke wakilkar kafir dan ba a bukafur komi ba a fitar da kudin kafir sai da dadan majalisar kafir saboda waɗanda ke kula da kafir yanzu na daddu ne sai da aka yi da su ku dima hoton da ke bayana hoto ne na
community girls in school kafir kudiba gashi na dan Allah kudiba silin din nan kuduba ga wajen makarantar nan dan Allah kudiba wai wannan ita ce community girls in school kafir community da kawo to community yanzu kuma kudiba bayana nan wurin za ku ga ɗakin shan magani tashar busa ga yanan bayana tashar busa wai ɗakin shan magani ne nan wurin dan Allah kuma kudiba comprehensive health center kafir gata nan comprehensive health center kafir dan Allah kudiba samanta comprehensive health center kafir gata nan ita ce kudiba dan Allah kuji ku ku yi tsammanin yaki akai a wannan hoton kun da gani bangon ya zube ita ce ɗakin san magani ku kalla comprehensive health center kafir lalle dole mutum ya tambaya lalle ina wakilan su kudiba dutsen kura primary school kafir gata nan bayana dutsen kura wallahi gata nan makaranta ce ko kalleta ku ga da rufin ya fada gaba ɗayan sa a haka dai yaran ke shiga suna karatu gata nan kun ga hoton cikin ajin makarantar nan za ku ga wasu yaran nan ba a makaranta sun zo sun zo na a cikin aji kudiba ceiling kudiba bencin nan da muka tafi yaran me kuka zo yi makaranta sai suka ce ai babansu ya tafi gona bai dawo ba mamansu ta tafi gona ba su dawo ba kuma gida ba kowa suna jin tsoro shine suka zo cikin makaranta su zauna kananan yara ba wanda ya ci shekara 6 ko 7 a cikin su kudiba wannan hoton a bayan ku shine tashar busi primary school ga yanan ciki kudiba mu cikin makarantar nan a kafur gwamnati dan kafur akwai hakimi akwai dagaci akwai dan majalisar jiha akwai na tarayya akwai sanata sannan karawa da karau gasu da gwamnati wannan shine mai uwa a murku yana cin abinci gaya wani ma bai samu cin abincin ga hukuma primary school kafir dan Allah kudiba hukuma primary school kafir gata nan hukuma primary school kafir ga gozaki primary school nan kafir gozaki kudiba gozaki kudiba ginin makarantar gozaki kudiba ga ɗakin shan magani nan bayan primary school na gozaki gata ga abin da ke bi da ita nan ɗakin shan magani ne na gozaki ga sauran ajin gozaki primary school a kafur kuma waye masu ju masu shago masu shugabancin nan waye wai rantsuwa suka yi da alkur'ani za su yi mulki bisa ga adalci da amana kudiba kanya ga kanya primary health center kanya wallahi ga ta nan kanya primary health center ga ta nan kanya primary health center sannan ga comprehensive health center kafur wanda ita ce kamata ta babban asibitin kafur comprehensive health center kudiba ta gata nan penti da gyara ga gareta wanda ya jagoranci gina comprehensive health center dinnan wallahi shine marigayi da fitur abdullahi chairman na jinya asibitin jinya chairman na national hospital na marmi abata hospital wanda yayi commissioner lafiya
ya shugabanci asibitin Katsina shi yayi karkashin shi aka gina wannan lokacin yana chairman na health management board ka ganta nan tunda aka yi ta ko fenti babu Allah ji kantukur Abdullahi doktor Abdullahi gana comprehensive health center ta kafur ga comprehensive center ta kafur ku kalle ta wallahi ga tan zaka ci yaki akai a cikin ta kuma ana ake kwantar da matan mutane da ƴaƴan mutane da talakawa da ba su da galihu ba kunya ba tsoro ba tunanin haɗuwa da Allah gashi mahuta dan ranko primary health center mahuta dan ranko primary health center ga tana ita ma dan Allah ku diba ɗakin da ake kwantar da mutane dan Allah ku diba ginin nan jama'a ku diba asibiti ne wurin kwanciya gatan ku diba ga wannan ku kuma health clinic a kafin local government ku kuma health clinic kafin local government a ku kuma takin shin magani ne wannan ko kuma ni dai abinda zuciyata ta bani shine ko dai masu jagoranci da shugabanci tun daga matakin hakimi dagaci zuwa matakin dan majalisar jiha mai wakiltar kafir zuwa dan majalisar tarayya da sanata wanda kafir ta fada karkashin sa zuwa gwamna ko dai dama da suka yi mulkin nan ba su san nauyin mulki da hakkin mulki ba ko kuma sun sani ba su san hadarin da ke ciki ba ko kuma san da sun san hadarin sun ce wata damiyo ko mi ta banjama fancan in ba haka ba wa'annan bayan Allah da kuke mulka kuke sarrafa duke su wa'annan makarantun da wa'annan asibitocin da lalakatun hanyoyin da kuka basu da su ba ku kai iyayenku in ba su lafiya ba za ku kai su ba ba za ku kai matayenku ba ba za ku kai ƴan uwanku ba ba za ku kai duk wanda kuke ji da shi wannan asibitocin ko makarantun ba amma kun yadda ƴaƴan talakawa da mazan talakawa da matan talakawa da sauran mutanen ƙauye kun yadda su je wannan kaskantattun asibitocin kun yadda su je wannan wulaƙantattun makarantun kun yadda su je da ciwo su ƙara ɗauka wani ciwo kun yadda su je a masa duk abin da za a masa kuma kun yadda Allah ya muku tambaya kuna ganin kamar kuna da ansarin lahira ni dai na san babu wata ansa da za a ba Allah da irin wannan sakacin da aka yi kuma ba abin da za a ga mu mutane in zabe ya zo nan gaba in ko kaga mutanen ƙauye sun yadda sun yi zabe irin wanda suka yi kwanakin baya to sai dai a nemi shiriya wajen Allah saboda wanda duke jihar Katsina kawai ya ji a jikin sa ya ji talauci yana ganin talauci ya ji yunwa yana ganin yunwa ya ji fatara yana ganin fatara ya ga tashin hankali a cikin tashin hankali ya ga mutuwa ana cikin mutuwa ya ga kisa ana cikin kisa ya ga firgici ana cikin firgici ya ga kone konen gidaje ana cikin kone masu gidaje ya ga sace sace mutane cikin su suke a karkashin wannan halin kai dan siyasa mai neman kai gwamnati jihar Katsina ko kai sanata ko dan majalisar tarayya ko dan majalisar jiha ku shirye mi za ku ga mutallakawa idan za ku nemi kuri'un su nan gaba kadan kuma lokacin zai zo
kuma insha Allahu za ku nema dan ba za ku hakura ba saboda kun riga kun ji dadin mulki. Yanzu misali inda za a ce yaya na His Excellency Right Honorable da Latin Kabin Aminu Bello Musali a kaddara cewa bayan ya gama gwamnatin nan zai nemi sanata ko makila ma Allah ya taimaka ya nemi mataimakin shugaban kasa to a kaddara zai nemi sanata in Allah ya taimaka kila yana tunanin ya nemi kujera ta shugaban senate wai dan Allah idan ya je zai yi campaign a karamin hukumar kafur wanda garin su ne wai dan Allah wani alƙawari ne zai musu kuma wani labari da hujja zai gaya musu ta halin da makarantun su da asibitin suke ciki. Allah kai wannan rana dan muna so mu ji irin hujjojin da za a bayar da kuma labaran da za a bayar wanda za a shawo kan masu ƙuri'a talakawa har su yi ƙuri'a. Wannan shine irin halin da ake ciki a jihar Katsina. In an ji Madina magana ba ina yi bane kawai ta sarrai ta san zuciya. A'a abun nan in kana so kareta ne to kai jami'in gwamnati ko dan jaridar da aka ba kudin farashi ya zo ya ci mutunci ya wulakanci ko marubuci ko wani mai kare gwamnati da Allah idan za a aiko ka ka kareta Mahadi ka ce a baka cewa hotunan da Mahadi ya nuna na asibitocin nan da makarantun nan da hanyoyi da ake duba wai ƙarya ne ga hanyoyin nan gyararru ga makarantun nan sababbi an riga an gama an gyara sai ban ma wasu kallo su duba tsakanin makarantun Mahadi da makarantun ƙarya da za a turo ka da su wanda ne gaskiya jin daɗin ma mutanen kafur kuna ganin hotunan nan yanzu ko za ku gani kuna ganin makarantun nan ko za ku gani idan ba makarantun nan bane ba idan ba asibitin bane ba idan ba halin da suke ci bane ba in kulfa Mahadi ba ku yi man adalci ba ba ku kata mana ba ko ban yafi ba ko tona asiri cewa wannan abin da faɗa ba gaskiya bane ba in kuma gaskiya ne to mun bakku da tunaninku na bakku da ƙarfin imaninku na bakku da izzarku na bakku da kukanku a cikin sallah ku kai ma Allah kuka ku yi addu'a zuwa gare shi shi sami'u du'a ne kuma qaribul mujib yana jin komi wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafallahu almu'minina qital wa kana allahu qawiyyan azizan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel amma da sauran kallo rana jama'i